Ai ni alkur'an ba abinda nake bakin ciki na. Ni ba ko? Alkur'an na gaji. Zaman majalisa nan daga wannan inuwa sai wannan inuwa. Tun da dai tallafi ba zai zo ba. Na farko bage ciki na ko? Ga azumi ya do ɗancin da ake yi da shan ma zai dauke. Nawa dan dai wata ibada ne wallahi. Ke fa anya gayin nan kusan ke yi. Me kika gani? Ina so na mana. Ni fa na ji labarin fa ya ma taɓa neman fa ƙawata wannan fa. Amma fa kuma mugu maƙaryaci ne, waya sunan shi. Sunan shi Kamal fa. Anya wanda kike faɗa. Ai Kamal ɗinan ba shi ne mai saje mai gemu ba. Mai tara gashi. Duk garin nan ba wanda ya kai shi ƙarya. Ga yaudare. A dan Allah ki ya kula. To ba ke da ba mana ki kira shi. Bara tabbatar mana. Bara tsaya mana. Ai rana ba ta ƙarya. Sai dai uwa ɗaya ta. Wannan abu an saba yin sani. Kawai kai. Yau zan ga shugaban makaryata zai ɗaga waya ko ba zai ɗaga ba. Zai ma daga ba ma shi bane wanda kike yi. Mai rike. Ai dan iska ne. Mai rike. Wata rana daga ya wata. Ka ci gaba ina nuna maka ka daga ka gaya mata gaskiya. Dakata ne. In sake kira me kuke ci na ba. Kira to mu je. Kira mu. Kira ai me kwantar da Ku gani. Maybe ba kusa da wayan ne. Kawai ka gaya mata. Hello Kamal. Ya. Kana ina ne haka? Kin gane ban da lafiya ce kan da fanna asibiti sai ka iya kwana uku ina asibiti. Baka da lafiya? Wallahi kuma na san dai kawai dai. To wani asibiti? Ai ko kin zo kin san ba za a baki da magani ba. Kawai dai ki bari bayan sallah Allah samu sauki. Ina na san balle in samu sauki da bayan sallah. Ki bari in Allah ya sa da samu sauki bayan sallah sai in zo mu gaisa. Har sai bayan sallah za mu haɗu? Da gaskiya wannan duk abin da ke ciki. Kin san Kun ji abin da nake gaya muku kawai na ko? Daman mutumin nan ba ƙaunarta yake yi ba. A ina. To ai dama ita take taɓa ta bakinta a kan shi. Gaya muku yayi mata haka ne saboda kar ya ka mata kayan azumi da toshin sallah. Mun dai can dai matsiyaci. Matsiyaci kila dai ba wanda nake faɗa. A'a shi ne kawai dai yanzu yanda za a yi mu je gidansu. Mu je dai mu gude ta unguwan. To mu je mu iya. Soyayya wahala ina zan iya. Bari dai mu guta unguwan su dai mu je iya. mu gani ko. Soyayya. Ai na gaya maka. Da ban ka san dai already ina karban gaya zaka yadda ka san mage a cikin kwano. Alquran. Ba san me kwance me asibiti jama'a. Asibiti jama'a la ilaha illallah. Me ke mu ba lafiya jama'a. Me ke mu ba lafiya wallahi. Kamal, baby na. Alquran. Shi ne wallahi. Yanzu fa muka yi waya da shi ya ce min yana asibiti ya na ganshi a nan. Wallahi asibitin mutala ne. Iska ta tashi nan ne. Shi ne. Canjin gado za mu je. Gado ne aka canja mana za mu kai shi asibiti. Canjin ɗaki? A nan akan kura canjin ɗaki? Daman ku wallahi kuɗi ne aka bani kawo masa na Ai ya samu. Baby, ya naga ka miƙe. ai na samu kuɗi da yake ba zo bi gidan su gaisa saboda Sauƙin uwanka? Ai yayi miki haka ne don kai ya kawo miki kayan kin san azumi. ni Muna bikin Allah. To ba ka da rabo. Ba ka da rabo wallahi. Saboda kaga azumi ya zo shi sa ka ce ba ka da rabo ko a lahira ba ka da rabo wallahi. Ina da rabo. Ko a lahira ba ka da rabo. Ki taimaka min yadda ma Ka ba ku. Kai amma an yi tsohon kwano ala kwankwan. Za a kama ala yi budi. Allah ya tsine maka.